Masu sauraro barkanmu da wannan lokaci mun zo muku da wani labari mai nishadantarwa, ilmantarwa da kuma faɗakarwa. Ku kasance tare da mu. Ku danna subscribe, bayan ku yi subscribe ku danna ƙararrawan alamar da zaran sabbin saƙonninmu sun shigo ku same su kai tsaye. Mun zo muku da labari kamar haka. Ansar ya kiɗi mai kwarai, yana mamakin dalilin da zai sa a tura shi karatu ba tare da ya sani ba, sannan kuma ba tare da yana so ko baya so ba. Saboda tsananin jin haushi da tunani ranar kawai ya banka ma kansa kamru, wato giya kenan, uwar laifi. Ya sha giya ya yi tatus. Aliyu abokinsa ya kwace kof ɗin da ke hannunsa ya ce, kai kuwa kana cikin hankalinka? Kai da kake yi mana faɗa amma kai ne mai bankan giya yau? Subhanallah, gashi ka sha giya har ta wuce ka'ida. So kake ka kashe kanka? Ya yunkura zai tashi ya tafi, ya yi talau-talau. Aliyu ya rike shi cikin muryar 'yan maye ya ce, ni kawai yanzu na gano an daina so na a gidanmu. Kawai rayuwata kawai zan yi. Ni kawai yanzu rayuwata ba ta da amfani, gwanda ma na mutu. Kawai in mutu in huta. Ƙaunarta tana cikin nan, ya daki ƙirjinsa. Ni yanzu zan mutu in ba ita. Ku taimake ni kada in rasa ta. Aliyu ya ce, haba babban yaro, ai duk mace ce. Ya ce, duk mace ce kamar yaya? A'a, mata suna suka tara. Ni babana yana son kawo ƙarshe na ne, in ba haka ba ina ruwansa da rayuwata. Ni ina son ta, ko ba ta so na zan iya zama da ita. Zan jure duk abin da za ta yi min. Ni ya zan yi in bana ganin ta? Wani ne ya zo ya ƙwace min ita. Ya bubbuga bayansa ya ce, big guy, ka yi haƙuri, ina ji a jikina. Yar beauty za ta haifa maka kyawawan yara kamar ta, kuma dole in je in ga babanta. Baba ka ware kawai ka daina damuwa. Sai ta zo ta zamar maka tamkar baiwa. Manyan mata maya suka iya da mu balle ita. Ya ce, no Aliyu, ina son ta so na sosai, kuma dan kanta ba wai don wani kulli da muke yi ba. Haka kake so? To in haka ne kai gaye, gaskiya akwai aiki. Ni dai zan tsare maka ita domin zan dinga kula da duk mai zuwa wajenta. Ba zan taɓa lamunta wani ya kallon maka ita ba. Kuma karka damu, kullum zan baka labarinta. Ya yi wani murmushi ya dafa shi ya ce, Aliyu abokina, Aliyu mutumin kirki. Wallahi Aliyu shi yasa nake matuƙar ƙaunarka. Ya ce, na gode da ka dawo hayyacinka. Amma duk da wannan maganar da sarki cikin maye yake yinsa don ya shaƙi giya sosai. Ya kama shi zuwa kan gado ya kwantar da shi. Nan take Ansar ya soma bacci. Aliyu ya dawo kan falo ya zauna, yana busa sa sigari, yana mamakin halin da Ansar ya shiga. Yana ta tunanin ta ina zai fara, domin da farko dai yarinyar iyayenta sun san abin da suke yi, domin iyayenta ba lashe wani ba ne. Gashi sun yi mata kyauta, an masu wani an ce kada su ƙara kawowa. Sun kawo mata mota an ƙi karɓa. To ta ina za su shawo kan iyayenta, don yarinyar nan ta yi sa'ar iyaye. Gaskiya iyayenta masu wadatar zuci ne. Lallai irin waɗannan iyayen, lallai irin waɗannan yaran su ya kamace su ka ajiye su a gida a matsayin matanka. Ya ce, to abu ɗaya ya kamata in yi, zan hana kowa ya so ta. Zan kuma nemi mahaifinta mu yi magana da shi. To idan ya bada dama sai Ansar ya nemi jin soyayyanta. Tsoro ƙarara ya bayyana a fuskarsa. Hakika Ansar mugun ɗan gwaji ne, kada ya shafe ya ware, domin Nabila tana da hankali ga tarbiyya. Amma ji abin da ya yi mata. Anya kuwa idan ya yi ma yar beauty hakan to ya zai yi? Yarinyar na burge shi kwarai don baya son a yi mata irin abin da suke yi ma 'yan matan mutane. To yanzu ya zai yi? Ya zama dole ya tabbatar da yaudarar Ansar. Anya kuwa Ansar ba yaudaranta zai yi ba? A dai yadda ya ga Ansar yana yi a kanta, kai lallai santa yake yi. Ansar da Aliyu a filin jirgi ya rike hannunsa. A filin jirgi zai tafi, Ansar ya rike hannunsa ya ce, na aminta da kai, ka kula min da mai ɗakina, ka ja kunnin gayan nan. Ya ce, haba, ka manta, ai yarinyar tana boarding school. Ya ce, wow, wani school? Ya ce, ban sani ba, amma zan binciko.
Da haka ya ji sanarwa dole suka yi sallama suka rabu. Maimunat rayuwarta a makaranta ta inganta don babu ruwanta da kowa sai karatu. Ta ma shafa labari ta manta da rayuwar Ansar domin ita kuwa ba ta ɗauke shi a matsayin mutum ba. Sa'ad yana takatsantsan da rayuwarsa saboda yadda ya garan hajiyarsa ya ɓaci, sannan kuma yayyinsa sun tashi haikan gurin nuna masa kuskurensa. Kai tsaye ya share Halisa a rayuwarsa. A dalilinta ya sake waya. Allah kuma ya taimake shi aka yi masa sauyin aiki zuwa Lagos. Hakan ya sake kwantar da hankalinsa, sai dai cutar da Halisa ta yi masa ita ce sabo da mace baya iya jurewa. Wannan dalilin yasa yake hudarsa da mata duk da ba kowace yake bi ba. Umman Maimuna ta yaba da ɗabi'un Sa'ad, gani take shine irin mijin take wa 'yarta fatan samu, irinsa ya dace da ita. Hakan yasa ko da yaushe addu'anta Allah ya kulla abin duk da Ansar, duk da an sanar masa da cewa Maimunat yarinya ce ya bari ta yi karatu don shine burin zuciyar iyayenta. Amma duk da hakan nan mahaifiyar Maimunat ta ji daɗin hakan. Ita inda so samu ne kawai a yi ta ci gaba da yin karatu a gida. Mai sauraro ku biyo mu a kashi na gaba ku ji yadda za ta kaya tsakanin Maimunat da Sa'ad, ko in ce tsakanin Aliyu da Ansar. Ansar da yana matukan son Maimunat, Maimunat kuma ba ta son Ansar. Sannan kuma Aliyu har ya riga ya tura a gidan su Maimunat amma ba su ba shi daman ya neme ta ba. Ku biyo mu a kashi na gaba ku ji yadda za ta kaya. Ku kasance tare da mu, ku danna subscribe, bayan kun danna subscribe ku danna ƙararrawar alaman da zarar sabbin sakonninmu sun shigo ku same su kai tsaye.